a kowane lokaci mutane da dama suna mamaki wai har yanzu ana mining din Bitcoin. Har yanzu ana mining din Bitcoin. Idan baka san yadda ake mining din Bitcoin ba, to ka biyo ni zan nuna maka yadda ake a wannan bidiyon. Amma da Allah wannan bidiyon ina bukata a yi mun sharing din shi domin ina son ya shiga lungu da sako domin mutane su gane har yanzu ana mining din Bitcoin. Amma me ke mining din Bitcoin? Injin ne wanda ke mining din Bitcoin kuma zaka sai shi. Amma kuma ba na sayan talaka bane. Talakan ma zai iya sayi idan yana da kuɗi. Amma dai gaskiya kusan zan iya cewa saboda kuɗin da yake da shi ba kowa zai iya sayen shi ba. Dan minimum abin da ake farawa yadda zaka sayi wannan booster ta mining din BTC minimum dala 100. Dala 100 shine minimum. Ga dai yadda take kasancewa. Kamar yadda kuke gani nan yadda take mun mining din Bitcoin ne. Gata gashi ina nuna muku. Gashi kamar yadda kuke gani nan tana mun mining din BTC a kullum gashi. Kun ga ina da 0.00014 nake da shi na BTC. Kai ma idan ka saita a haka za ta rika yi maka mining din Bitcoin. Saboda haka idan kana bukata to kai mun magana insha Allah zan nuna maka yadda zaka sai wannan booster yadda za ta rika yi maka mining din BTC amma minimum abinda ake farawa dala 100 dala sai ta dala 1000 dala 1500 zuwa abin da ya sama. Allah ya sa mu dace.